Wata nan ne bayan ke? Ina za ki je ne haka? Wallahi ni ba kowa ce, zan tafi nan kusa. Okay, to of course, yasa ba za ki san waye ni ba. Sunana Zubairu Zaharu Zunkure. What? Yes, this is my name. Wato babana shine mai gidan wannan Aliko Dangote, maybe za ki san shi. Kin shi wannan mutum ana ce mai Aliko Dangote. Babana ne mai gidan shi. To abin da yasa duniya ba ta san waye babana ba saboda tsabar kudin shi ko rubutu aka jikin paper aka rubuta sunan shi sunan gogewa yake. What? Shiga miki yan jarida fa su za su shira da shi ma gaba ɗaya network din su ma tsaya yake. Shi baban naka? Yes, shi baban nawa. To yanzu ma abin da yasa ke gani a nan local area na zo ne ya musu alƙawarin zai musu rumfa ne saboda su huta da zafin rana. Kin gane? To shine na zo ga ya yanayin unguwan yake nake dan kewaya kuma sai muka haɗu da ke. Dan na so in shigo da jirgi na mato amma saboda ba parking lot shine sai na dan bar shi a bayan gari mana filin parking din jirgi. Shi jirgi ne? Yes, jirgin. To yanzu ma saboda da na dan taka miki saboda bodyguard dina suna can suna jira na ne kan dai west din. But amma no kin gane ga card na kin gane kin ji sai ki kira ni. Wannan fa dollars ne. Yes, kin mutu ai ba. Kake wani da mu. Kira ni kawai akwai number. Okay, thanks. Okay, baby. Me ruwa? Zo nan. Me daɗi ne ko? Saboda ai ku masu ruwan ne an sai ruwan ma wani lokaci mutum yana wanke ya gaba na daɗi ba ne. A lalle za a sha wanki kenan. A ba an jarka ɗaya. Usman ne na wuce. To shi kenan. Shi kenan, a gaida mutane. Malam mai ruwa. Kamar na taɓa ganin fuskar nan ko? Kai. Ni din kuma? Kamar Zubairu. Kai ba ni ba. Me daɗi. Kin san shi ne? Ba ni bane. Kai me ruwa? Canji na. Kai. Wallahi in dai zaka ja nan ka kurar ka tana nan, wallahi ba za ka dauka wai gaban canji na. Wannan wace irin rayuwa ce? 20 naira ma sai ka fice da ita? Kai? Bari ya kama da mutum dama wannan mutumin makaryaci ne. Ya zo ya raina min hankali. Wai ko baban shi dan sanata ko dan atiku ne ko dan meli ka